A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, musamman shafinmu na Facebook da YouTube channel da TikTok, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, za mu ci gaba da gane da wasu fa'idoji da muka saba yin bayani lokaci bayan lokaci. Alhamdulillah. To, akramakallah, akwai wani sirri da ake yi na jalabi ne mai ƙarfin gaske. Alhamdulillah. Wanda sirrin kuma yakan fara da kamar haka. Ya Allahu sai ya Wahabu. Wato da Su zuwa tara. waɗannan adadin su yakan ɗauki 1000 ne da 80. Kaga Daidai. Allahu da Wahabu 80 suke ɗauka ko? Na'am. Adadin wada'u. Wada'u. Ko wada'i. Adadin dukiya ko abin nan. Adadin malu ba? Sai kuma har ila yau ya Allahu Na'am. sai ya Rahman. Rahman. Allahu Akbar. Ulidullah. Wada'u Rahman. Haka Allah yake ce. Yau wato kaga Allahu wa Rahman sai kuma farko Allahu Wahabu. Wahabu. To shi kuma wannan ana yin su ne 1365. 65. Na'am. 1365. Kaga nan 365 din shine Allahu Rahman ko? Na'am. Sai kuma 1000. Sai kuma 1000. Yake shine ainihin ka'idan ƙari. Yau wato yadda ake aikin Na'am. ana karanta bayan ya Allahu ya Wahabu ya Allahu ya Wahabu. Na'am. An yi shi kafa 1080. Na'am. To sai kuma a zo a karanta ya Allahu ya Rahman ya Allahu ya Rahman Na'am. kafa 1365. Ma'ana gaba ɗaya za a karanta wa'annan Ismail. Ba Yawwa. ainihin daban-daban ba. A'a, in an ya Allahu Na'am. ya Wahabu Shi ne nake nufi. 1080 Na'am. a haɗe. Na'am. Sai kuma a zo a yi ya Ya Allahu ya Allahu, ya Rahmanu Shi 1365. ma a haɗe. Yawwa a haɗe Amma suna kuma yi. ana so a yi su zama guda. Yawwa ana so a yi su zama guda. Wannan shine. To bayan an wasu lokuta mun taɓa yin wancan daban. Na'am. Ya Allah ya Rahman. Ya Allahu ya Shi Rahman. na san, To sannan in an kammala Na'am. sai a karanta suratul Rahman. Na'am. Da kuma- Yawwa Na'am. kafa 9. Allahu Akbar. Sai suratul Mujadala. Allahu Qad sami Allahu. Ita kuma kafa 9 ita ma. Suratul Rahman Na'am. kafa 9. Tara. Na'am. Sai suratul Mujadala. Qad sami Allahu ba. Ita kuma za a karanta ta ita kafa 9. Ka san qad sami ita ce surar da duk aya za ka ga Allahu ɗaya ko biyu a cikin ta. Kowace ina aya gani tafi yawan Allahu in ba Allahu Bakara ne kawai za ta zo saboda shi yawan ta yasa ta. Na'am, to ita suratul qad sami ita ce sura duk cikin surori 114. Ita ce sura da duk ayar da ka dauko sai ka samu sunan Allah. Allahu a ciki. Wata ta dauki Allahu biyu, wata uku ma. Allahu Akbar. Duka sai ka samu a ciki ba. So haka dai ake aiki ne mai karfin gaske na jalami ne ko ta bukata idan mutum ya sa a gaba. Alhamdulillah. Allah zai biya bukatar insha Allah rabbi. Muna godiya ga malam. Na'am. Allah ya saka ya masa da alkhairi. To amin amin. Fata su kuma saurayi Allah ya ba su ikon yi Amin. kuma an samu ijaba. An samu ijaba. Amma kullum dai ina maimaitawa Na'am. cewa lalle shi mai roƙon Allah ya kasance yana da yaƙini da cewa Allah zai karɓa masa. Masha Allah. Wannan shine hakikanin magana. Ilmul yaqin. Eh. Na'am. To Allah taimaka, Allah tabbata mana da alkhairi. Za mu dora insha Allah rabbi a ci gaba da kasancewa tare da mu.